Amarya suwiti. Allah sarki. Yawwa na ce auren nan dai ba zai wuce gobe zuwa jibi ba. Sannan duk wani abu da kike bukata za a yi kokari a gabato da shi daga nan zuwa gobe. Amma wani hanzari ba gudu ba. Ina jinki amarya. Ina da ɗana ɗan baba. Kuma ina ji da shi gaskiya. Allah yo ni ma ai dole ne in ji da shi Allah sarki ina kaunarsa duk da ban gansa ba. Kuma har goya shi ake yi. Sai in goya menene biyan bukata ya fi roban buri. Amma kana da kirki wallahi. La ilaha illallah. Allah ta aina kowa ne saboda haka ki kwantar da hankalinki ki sa ranki a inuwa ɗana kowa ne. Ki zo da shi ma ki yaye shi a gidan. Ba ki da matsala. To. In Allah yarda abinda nake so da ke. Ga wannan 'yan canjin aje a ɗan yi mai siyayya ɗan abin da ba zai gagara ba kamun Allah kai mu inda an jima da yamma. Allah sarki amarya wallahi kina min dariya yanzu ga baki ɗaya na tsira. Allah sarki gashi Allah sarki to an gode ba wani damuwa. Ba damuwa ai yi wa kai ne nan da jibin Allah da baki na gidana ba yau dan na baki ko miliyan na baki ai ban faɗi ba. Allah sarki ba komai Allah sarki ni bakin ga akan wallahi ban ki ba a tayi garin nan gaba ɗaya mu zauna da ni da ke kadai a ciki. Ha ba yawa I want problems always. Est-ce que le bébé si on est bébé? It is smoky bo. To kai gidanku daga ina haka kaga dan banza kaga yarinya kyakkyawa san kowa kin wanda ya rasa daga ji ta ce ta taba aure shine ka wani lallabo kai ga saurayi wai ka zo zance to me za ta yi da kai dala gafara daga nan shine faɗan baba. Kurhan mahudan sakirto na kaciran malika a garan bawulla shine wa Shine. wannan gansa keken katai shine dan kwarai kuwa da yake ba ni da hankali saro na aka yi daga bishiya dole ki ce mun yanzu wannan katon gardin ki dube shi ki dube ni me bambanci na da shi gemu ne kawai da na ce gemun nan ba ni da maraba da shi. Dan baba zo mana gun baban ka ina saba. a wallahi na yafe kai na kwana ai wallahi magana ina kwana bata tashi ba ina ce kudi na suna kusa to mu gani da kudi ba ka ce a siya mai madara na da fasa bugu. Allah babu yadda za a ki kamun sa'a na ki ce in ci da shi wallahi ba zai yi ba Allah a'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni ina ga na kawo kaina inda za a halaka ni ke ina ganin ki gaba ɗaya ga ki ga yanda kike gaba ɗaya kamar biki ta ahe kin haifi sa'a na kai za ka ɗaga ni ko sai na samu adda kamu bina ma mugun sara ka gani mana Dan baba shiga gida akwai abincinka har madaranka na dama ma yana fita. kuma gefen sabbin gere yake yi ba komai Za a yanko maka kaji ya haƙuri shiga gida. me za a yanko Gemun. a'udhu billahi gemun nawa alquran ba zai yi ba shi ma nan dan banza hegen kai haka hafire yake to wannan ba da ni ba Allah na yafi wallahi na haƙura da kuɗi na Ka shigo ciki ka karba. kuɗi na fa ba za ban ba kuɗi na Allah ya isa Ayo.